gurin ka kadai nake kawo kukana. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Sha kirari sha bege manzo rasulillah, Gatana, kai ka tare dukan matsayi baba ga Abdallah. gatana, Ba abinda ilahu yake so bin ka nurullah, gatana. mai abubakari sirrin masani ilahu bani sarkina. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Shi ma'aiki kyakkyawa ne abun kwatantawa, Gatana, mai cikar sufofi babu guda ta kushewa. gatana, Dukka manzanni saƙonka suka yi karantawa, gatana. naka ne kulliyar nasu rasulu mai sharan kukana. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Na haɗan asali ɗan dangi ɗan ƙurai sha'awa, Gatana, ɗan banu hashim sarkin kyauta da ƙarawa. gatana, Ambaton ka muke kuma barana ta denawa, gatana. san ka ne da ba'i shi yayi mini sitira a dare har rana. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Da mai haƙuri ga adalci a gun mabiya, Gatana, yayi wa mabiya adalci yayi wa makiya. gatana, Wa ilahu ya fifita yayi wa yawan mabiya, gatana. kai kadai yayi wa wannan baiwar cikin mabiya sarkina. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Ba ai ba ba za a yi ba kamar kafa mai yawan kyauta, Gatana, kai ka bawa abas har sai da ya kasa ɗaukanta. gatana, Kayi wasa bon yayi mamakin yawan kyauta, gatana. wacce ya gunsa wannan ranar rasulullah ga tana. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Raƙuma ne ɗan haɗari ɗaya kai ka mai kyauta, Gatana, take ka kuma bashi ɗari ɗaya nan ka ce kyauta. gatana, Kan ya bar mamakin yanda kake yawan kyauta, gatana. sai ka ɗauki ɗari ka daɗa masa sai ya dilba shari gatana. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. In ana maganar afuwawa ne misalinka, Gatana, yanda kai wa ƙuraishawan maka don karamcinka. gatana, Lokacin fatahul maka sun ga cika ta halinka, gatana. yanda kai afuwa a gurin maƙiyanka annabi mai cetona. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Wanda sun shura a cikin sukar mutuncinka, Gatana, mun ji sun gudu ranar dan tsoron hukuncinka. gatana, Sun aminta su hallaka ɗan saboda shakkarka, gatana. sai kayo afuwa a gare su rasuliyar dajjal sarkina. Sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. Kai ilahu ya ce abibinka da binsa jimla ne, Gatana, babu warewa a tsakani
bin kaji da zini gatana, rayuwa a cikin soyayya gun kari ba ne gatana, duniya da kiyama annabi sayyidul bashari gatana sayyidul bashari ma'aiki kai nake wa yabo gatana. dole ne in an taɓa manzo na mu jajirce Gatana, kara alfarma ta ma'aiki na ibada ce gatana, bandarewa hakan wannan